Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Insha Allah bidiyon mu na yau zai yi bayani ne akan yadda zaka ɗauki kiran wayar wani zuwa wayarka. Bi ma'ana yadda zaka saurari kiran wani cikin wayarka. Idan aka kira shi, bidiyo kusan baya na yi bidiyo akan yadda zaka saurari kiran wani da kuma yadda zaka idan aka mutu yana magana zaka iya ka saurara ka ji abin da suka nan ga faɗi. To mutane ba su fahimci bidiyon ba ko kuma mutane ba su kalli bidiyo yadda ya kamata ba ne. Naga ana yawaita tambayoyi dangance da yadda ake yi. To ni ga ya kamata a ce in hito in yi bayani akan wannan bidiyo. To abin da yake shine saboda gaskiya na sha yin mutane waɗansu bayani saman abin nan, to gaskiya ba su fahimta ba, sai na ga ya kamata a ce yi bidiyo wanda ya kamata kowa shi fahimta. Zai yi bidiyon da ni mutane idan suka kalla yawancinsu ba su fahimta yadda abin da nake nufi kenan. Misali abin da nake nufi cikin wannan bidiyo har kuma wancan bidiyo gaba ɗayan shi shine yadda zaka iya sauraron kiran wayar wani cikin wayarka. Ko kuma a ce a ƙaddara kana da waya biyu, to waya guda baka son ka hita da ita, kana so ka hita wani wuri saboda wuri sai riske baka son ka hita da wannan waya taka. Zaka iya ka ɗauki kiran wannan waya da zaka bari gida. Idan aka kira wannan waya ta gida sai ka yi decroche da waya wadda ka tai da ita. Abin da zaka yi shine zaka shiga cikin wajen da zaka yi Apple kamar yadda kuke gani hakan ga. A ƙaddara a ce wannan waya ita ce nake so in bari gida, ban son in hita da ita. Akwai waya wadda nake son in hita da ita saboda ana kira wannan waya ina so yi decroche ta ɓangaren wayar da zan hita da ita. Shine zan danna wannan alama tambo guda uku nan. Bayan ka danna tamban nan guda uku zai nuno maka wannan wuri, sai ka danna omile. Idan naka saman faransai yake zaka ga a rubuta parameter ga yanan dai. Misali sai ka taɓa shi. Kana taɓa wannan wuri zai nuno maka zaɓuɓɓuka ga sunan. To wannan zaɓi shi zaka ɗauka. Wannan zaɓi na uku na huɗu kenan. Wannan zaɓi ga shi zaka ɗauka. Kana shiga cikin shi kamar haka zai nuno maka zaɓuɓɓuka ga sunan. To yanzu inda muna bayani ne akan zaka bar waya guda gida ka tai da guda, kuma kana so idan aka kira ka da wannan waya ka yi decroche da waya wadda ka bari gida. Shine abin da zaka yi, zaka danna wannan zaɓi na uku. Kana taɓa wannan zaɓi na uku zai nuno maka duka layin da suke cikin wayarka. Idan kuma layi guda ne zai nuno maka layin ka guda wanda yake yana cikin wayarka. To yanzu ina so in bar wannan waya ga hannuna, ina so in bar wannan waya gida, ma'ana to ina son in hita da wata waya. Idan aka kira wannan waya to ina so ta ga hannuna ta yi so ne saboda ban so wannan wata babbar waya ce ko wani abu makamancin haka, ban son in hita da ita. Ina so idan aka kira wannan waya to waccan waya ta ga hannuna ta yi so ne sai in ɗauka in yi decroche. To amma yana da wani abu wanda mutane da ni bidiyo wance na farko sun nuna ba su fahimci yadda yake ba. To abin da yake shine wannan waya taka da zaka bari gida ka bar ta kunne, saboda na gwada waya ka kashe waya misali kawai zaka je ka yi harkarka da waccan waya, za a iya a kira ka ba ta yi fasi ba. Amma idan wannan waya tana kunne, rezo wannan layi yana sama, kana kiran yiwa kawai directman zaka ga cewa saboda yana aiki da rezo. Kaga wancan ɓangare da ya hau ba za a bashi dama shi amfani da rezo ba kamar yadda yake cikin wannan. To amma ya kasance wannan waya taka tana kunne. Idan wayarka tana kunne shine zai baka dama ana kiran yawa directman zai baka dama ka yi decroche wancan ɓangare. Akwai ɓangaren da zaka iya ko da layi babu shi cikin waya, to amma daban yake ba cikin wannan tsari ba, kuma in ce ba kamar wadda wannan yake ba. Abin da zaka yi shine zaka ɗauki layin da kake son ka rika sauraron kiran shi sai ka taɓa shi kamar haka. Ina so in rika sauraron kira na MTN. Bayan nuno min kamar haka, to wani irin kira nake so? Ina so ko da wani lokaci idan aka kira kawai directman ya wuce ɓangare na, ko kuma ina so misali idan mutum yana ukifi yana wani aiki misali shine zai bani dama yi decroche wancan ɓangare, ko kuma a'a ina son ko da wani lokaci. Da farko dai abin da za mu yi bayani shine ko da wani lokaci directman zaka ɗauki. Idan ka zo zaka iya ka sassaita waɗannan bayanai duka. Zaka taɓa wannan zaɓi na farko. Kana taɓa zaɓi na farko zai baka dama ka saka lambar wayarka wadda kake son ka hita da ita. Lambar wayarka wadda zaka hita da ita cikin wayarka. Misali wannan waya ina so in ajiye ta gida, amma kuma ga wata waya ga hannuna wadda ina son in hita da ita. To zan ɗauki lambar wayar tan wadda nake son in hita da ita, in saka lambar ta wannan wuri. Misali kamar yadda kuke gani, sai in ɗauki lamba ta move sai in saka ta wannan wuri shine 0 51 81 31 54. Kamar yadda kuke gani haka,
Bayan na riga da na saka lamba ta move, bi ma'ana yanzu wannan lamba da na saka ana kiryo wannan layi da yake cikin waya, wani layin da yake cikin wannan lamba shi zai so ne, sai in danna wannan alama. Kana dannawa kawai zai nuno maka cewa yayi active, ka riga da ka kammala komai. Zaka iya ka bar wayarka gida, bayan ka bar wayarka gida idan aka kirawo wannan waya ta ga hannunka za ta yi so ne kuma zaka iya ka